Malam jore lafiya. Na ruwanki munafiki? To me yake Na ce ka faruwa? daina kaƙi. Ka daina mai irin wannan abu. Ka daina ma irin wannan Zan je abu. gidan Alhaji ne da kenan ya mutu shi yasa. Ya mutu kenan. Shi kenan. Kai lafiya Joro. Wajen Alhaji da zo. Alhaji wajen Kafin Alhaji. Alhaji ya mutu. Kai da kai larabci ba. Ya kai na yi zaman haji zan iya yi. Alhaji. Alhaji mu kalkal. Ba da dai. Alhaji mu kalkal. Kai da baka yi larabci ba. Wal iyadu billahi. Ya salam. Ya Allah. Tabarakallah. Ya Allah. Wannan dan fulan ne ya fito wai kuma ya zo a guje. Wai na neman ka. يا علي انا حمارك وانت حمارك الماء والقلة في بيتي هذا يموت وهذا يموت ماذا يقول؟ انا حمارك الماء والقلة في بيتي يا سلام. انا حمار وانت حمار الماء والقلة في بيتي التي يموت جميعا Haba da Allah zaki ya mutu? gashin banza da kashe baka je an ka samu